Wato sanata Shehu Buba Umar, abin da ya sa na ji in bi shi a siyasa, wato tun lokacin da jam'iyyar APC ta yi firamare ta tsaye da shi a matsayin ɗan takara na sanatan Bauchi ta Kudu, ya tabbatar mun da shi mutumin kirki ne, domin da tsari na yadda zai gudanar da kamfen ɗinsa, sai tsari na local government 7 da yake wakilta, wadda ya tsara kowace gunduma zai je zauna da mutanen gunduman na wannan ƙananan hukumomi guda 7 ya ji damuwansu. To ciki iko Allah, sanata Shehu Buba Umar, Allah ya bashi dama ya yi wannan abu, ya kuma zaga ya zauna da waɗannan mutane, ya kuma ji kokensu. Alhamdulillahi aka yi zaɓe, Allah ya bashi ya zama sanatan Bauchi. To amma wasu za su ce wannan ai ba sabon abu bane a wajen ɗan siyasa, dama in yana barar ƙuri'ar su yakan yi wani abu makamancin haka. Mu a wurinmu a jihar Bauchi sabo ne, domin yawanci sanatocin turo su ake ci su nema. Kamar suwaye da suwaye aka turo su? Da yawa sanatocinmu da suka yi a baya wanda bai kamata zai ambaci sunansu ba, amma akwai waɗanda na sani an sa su ne, an ce su yi ne kawai. So mutane ma ba su san su ba, kawai dai an ce su ne sanatocin. Yanzu dai kana faɗa wa al'ummar mazaɓar Bauchi ta Kudu ba su ma san me suke zaɓe ba, sai yanzu ne suka yi zaɓe. Yanzu ne suka yi zaɓe na gari, ko kuma suka zaɓo mutumin da ya kamata su zaɓa ya zama sanata. To amma me za ka ce ma waɗanda za su ga kamar watakil ka a siyasance kamar ka raina wa iliminsu ne na siyasa da suka daɗe suna zaɓe, ka ce ba su taɓa zaɓe ba sai a yanzu? Ba na raina su ba ne, lokaci yana tafiya da zamani ne. Kullum ɗan adam Allah ya halicce shi yana waye, wato yanzu mutanen Bauchi sun waye, da suka waye kuma sai suka zaɓo mutumin da ya dace su zaɓa a matsayin sanata. Kawo yanzu me ya musu a siyasance da har za a ce zaɓen da suka yin kamar ya fara haifar da ɗami ido? Alhamdulillahi, wato daga ran da sanata Shehu Buba Umar ya shiga ofis, a lokacin ba zan manta ba, a lokacin azumin Ramadan ya yi rabon kayan azumi, wadda a tarihin sanatoci da ake a jihar Bauchi mu dai ba mu taɓa ganin irin wannan rabo da yi ba. Daga bisani lahiya bi da ya zo, shi ma sanata Shehu Buba ya yi rabon shanu wa mutanen shi a wani lokaci kenan, shekara lokacin da aka rantsa da shi. Yau ya samu shekara guda a kujerarsa na sanatan Bauchi ta Kudu. So daga bisani a lokacin da yake kamfen, sai ya lura akwai majinyata a cikin mutane kananan hukumomi guda 7 din nan. To sanata Shehu Buba Umar da ikon Allah sai ya ɗauki wannan tsari na jinya. Daga farko ya kawo likitoci a local government guda 7 din nan, aka je aka yi aikin ido kyauta wa mutane, wadda daga bisani koke yawa sai ya faɗaɗa abin ya zaga local government guda 20, wadda a tarihin Bauchi ba a taɓa samun sanata da ya ɗauki nauyin likitoci na ido suka yi local government guda 20 ba. To amma dama gabanin ya hau wannan kujera, alkawarin da ya yi wa al'ummar mazaɓar Bauchi ta Kudu kenan dama, koko wani abu ne ya bulo da shi? Wannan wani tsari ne fito da shi wadda yake damuwan al'ummar mutane ne. Ya lura akwai majinyata a cikin mutane, shi yasa ya ɗauki wannan kuma yake yi, wadda mu dai duka sanatoci guda 3 da muke da su da gwamna, amma ba su irin wannan tsari. Don in ka duba bayan jinya da ya yi na ido, sai yanzu jinya yake na mutane ko wata irin jinya. Ina tabbatar maka sanata Shehu Buba ya yi jinyar miliyan 10 a jihar Bauchi, ya yi na 20. Kai sanata Shehu Buba ya ɗauki mutum ma ya kai shi kasar waje an yi jinyar shi. So wannan mun yadda da jagoranci irin nasa, shi yasa kaga har a ce yana irin wannan abun sanatu. To amma akwai masu ganin sun zaɓe shi ne domin ya tsaya a ƙwaryar majalisa ya isar da buƙatu na al'ummar mazaɓar Bauchi ta Kudu, ba wai ya yi wani abu daban ba kamar yanzu yadda kake faɗi. A ƙwaryar majalisar ma sanata Shehu Buba yana ƙoƙari, ba sanata mai ɗumama wuri ba ne wadda yake je kawai sai dai a support the motion. Yana magana kuma ya kawo ƙudurori da yawa. Kawo wasu daga cikin ƙudurorin da ya kawo waɗanda kuma yanzu suke amfana. Idan na ce zan gaya maka irin ƙudurorin da sanata Shehu Buba ya yi ko ya kawo majalisa, gari zai waye ma ba zan gaya maka ba. Amma ɗaya daga ciki, ni na san yanzu haka akwai asibiti wadda za a yi shi a ƙaramar hukumar Toro, wadda asibitin kashi ne wadda sanata Shehu Buba ne kawo mana ita jihar Bauchi,
wadda dai a tarihin jihar Bauchi mu dai mun yi sanatoci da yawa. Bayan sanata Salitu Masu Tauri da ya ta magana mai har yanzu Allah tabbatar da shi, to yau sai ga sanata Shehu Buba Mujaddadi shi ma yanzu tun a shekara ɗayan farko ya kawo wannan asibiti wanda za a yi shi a Toro. Kafin nan kuma akwai wani gari wai mai Gemu a nan Boto, kilomita 11 ko 12 za ka je Boto haka. So na tabbatar maka sun kai shekara 10 wani abu ba su da wuta, fol ɗinsu ya faɗi, wayan an sace babu. Sanata Shehu Buba yau ina tabbatar maka ka je wannan gari wuta ne tarwal, an mai da wannan falafalai da suka faɗi an mai musu da wuta. To kaga wannan abu ne wanda yake muna alfahari da shi, don duk mutumin Bauchi ta Kudu yana alfahari da abin da sanata Shehu Buba yake. Me yasa a naka tunanin aka zaɓi ƙaramar hukumar Toro aka kai wancan asibiti da kake magana bayan ƙananan hukumomi da shi wannan sanata yake wakilta? Wato abin da yasa aka kai shi ƙaramar hukumar Toro, idan ka duba Bauchi local government tsakaninta da Toro babu nisa, kuma tana da faɗin ƙasan da ba wata local government a Najeriya ma wadda take da faɗin ƙasa kamar Toro. So tana da yawan al'umma, kuma ita ma kuma jihar Bauchi ne. So shi sa aka ɗauki ƙaramar hukumar Toro a kai ta, saboda jihar Bauchi akwai asibitoci da yawa, kuma in ka duba hanyar Toro babban hanya ne wadda ta haɗa, in da ka fito da ka shigo cikin garin Bauchi ta Toro za ka shigo. To amma za ka yi da sauran ƙananan hukumomin da watakil a siyasance su ce kamar wannan wani abu ne da aka yi don biyan buƙatan raɗin kai ba wai biyan buƙatar al'umma ba? Wallahi ba biyan buƙatan kai ba ne, wannan abin da muka zaɓi, wannan tsari ne irin na sanata Shehu Buba wadda kuma mun yarda da wannan tsari. Kuma sauran ƙananan hukumomi guda 5 ko 6 da yake wakilta duka akwai tsare-tsare da sanata Shehu Buba Umar yake yi, wadda su ma kowanne akwai abin da za a kai wannan wurin. Ya fara da ƙaramar hukumar Toro, yanzu zai dawo Bauchi local government kafin ya tafi alƙaliri, ya yi kirfi ya zo ya yi da staba ƙwale bagoro. Duka yana da tsare-tsare wanda zai yi, wanda za a kawo su a wannan saura shekara 3 da ya yi. Akwai wasu rahotannin da ke yawo daga wasu daga cikin waɗanda suke ganin sun yi yakin neman wannan kujera tare da shi sanatan, amma daga bisani bayan da ya ɗare kujerar sai suka fara zargin kamar ya juya musu baya a siyasance, har kawo wannan lokaci su ba su san yana wannan wakilci ba. Ba za su ce ba su san yana wannan wakilci ba, domin in ka duba ai ƙananan hukumomi 7 yake wakilta, amma yau ƙananan hukumomi guda 20 gaba ɗaya sun ɗunguma suna masa kiranyi akan maganan gwamna ya fito ya zo ya nemi gwamna. To na imani sako ko kuma ɗan aika yana aiwatar da aika yadda ya kamata. To amma shi ɗan adam a kullum dole idan dambu ya yawa to baya jin mai. Amma ba na tunanin sanata Shehu Buba akwai wanda ya tafiyansa wadda baya tafiya da shi ba. Ɗaya daga cikin tsarin sama an ka duba shekara ɗaya da ya yi na farko, shekaran farko ya ɗabi mutane sun tafi Saudi, na biyu ma a cikin waɗanda suka yi wannan wahalan ya sake ɗiban mutane da yawa har da waɗanda ma ba 'yan jam'iyyar APC ba, ya kai su Saudi Arabia, wadda ka duba halin da ake ciki, amma aka sanata Shehu Buba ya ɗebe su ya kuma kai su ƙasar Saudi wanda suka sauke farare. Bayan nan ga maganar jinya da nake maka, duk inda ka je yanzu maganar sanata Shehu Buba ake, Shehu Buba. To wannan gaskiya duk wanda ya zaɓi sanata Shehu Buba ko iya haka kawai ka zaɓi mutum yana wakiltan local government 7, yau local government 20 sun fito sun ce kawai fito ya nemi gwamna, wannan babban nasara ne. To kuma akwai wasu da suke ganin wannan shiri ne kawai irin naku na siyasa, kamar dama daga bangaren gidanku na siyasan ake sawa a ingizo mutane domin su ta irin waɗannan kiraye-kiraye a tsakar gidan siyasa saboda dai a ɗauki hankali. Ba ka ganin akwai masu wannan tunani? Ba haka ba ne, wallahi al'umman jihar Bauchi ne suka ga sun gamsu da wakilci da yake yi, kuma shi sanata Shehu Buba. To amma ta yaya al'ummar jihar Bauchi mai ƙananan hukumomi 20 za su fahimci wannan wakilci bayan ba su yake wakilta ba ga ƙananan hukumomin da shi yake wakilta? Abin da yasa suka fahimci haka kuma suka gamsu da haka, in ka duba wato ita karamar hukumar Bauchi tumbin giwa ce. Bayan ɗaukan nauyi da yake a nan karamar hukuma, ba wata karamar hukuma a Bauchi state wadda sanata Shehu Buba baka ce ka samu mutum 1, 2, 3 wanda bai masu jinya ba. Idan dai in na fahimce ka, akan ɗauki dukiya na al'ummar mazaɓar Bauchi ta Kudu a karkata shi a kai ta wani waje? Ba haka ba ne, ai dukansu 'yan jihar Bauchi ne.
kuma duk ɗan jihar Bauchi yana da haƙƙi akan dukiyar jihar Bauchi. Ai sanata ne, sanatan Bauchi ta Kudu ne, amma kuma sanata ne na Bauchi State. To wannan yana yi ne saboda adalci irin nasa. Mu a nan ƙaramar hukumar Bauchi babu wani lungu da sako da zaka je ko wurin mai shayi in ka je zaka ji ana maganar Buba ne kawai, Buba, sanata Buba. Akan manta ma akwai gwamna a jihar Bauchi. To wannan kaga abu ne wanda yake na farin ciki, na jin daɗi, na nishaɗi, na kuma alfahari. Kuma tabbas ba za mu manta da irin gudumawa da sanata Shehu Buba Umar yake yi ba. To daga ƙarshe mai sarauta yanzu ina aka sa gaba dangane da shi wakilcin wannan sanata da kuma me su al'ummar mazaɓar Bauchi ta Kudu za su yi tsammani nan da ɗan wani lokaci? To kaga na ce maka idan zan yi magana akan sanata Shehu Buba za mu kwana a nan ban gama ba. Kaga duk maganganun da nake maka dinnan akwai maganan palliative da sanata Shehu Buba yake yi, wadda dai mu dai a ƙaramar hukumar Bauchi ko kuma a local government guda 7 din nan ba mu taɓa ganin sanata wadda yake ƙoƙari yake aiki irin na sanata Shehu Buba Umar ba. Kuma a kwanan nan ma ya yi rabon takin zamani wadda yake ya raba shi a daidai lokacin da ya kamata ya raba, wadda al'umman jihar Bauchi sun yi godiya sosai kuma suna jin daɗi. To ina tabbatarwa mutumin Bauchi local government da dukkan sauran local government da sanata Shehu Buba Umar yake akwai tsare-tsare da ya yi don ya ba da tallafi wa matasa saboda halin da matasa suke ciki a ƙasar nan. Ina tabbatar maka akwai tsare-tsare da sanata Shehu Buba yi wanda zai ba da jari wa matasa. Maganan gona kuma shi ma akwai tsare-tsare da zai ba da tallafi na aikin noma da wanda sanata Shehu Buba, wanda insha Allah ina da yakinin yana ta wannan shirye-shirye. Kuma ina da ƙarshe ina so in yi godiya wa su jagororinmu na jam'iyyar APC, musamman shi shugaban jam'iyyar APC na jihar Bauchi da kuma na ƙaramar hukumar Bauchi da kuma babanmu kakanmu profeso a siyasa wato Alhaji Mahmud Adamu Bardan Bauchi Ƙerarriya, da kuma irin su Honorable Aminu Tukur, da kuma yayana ko kuma dan uwana Komar Sabo Muhammad, wadda duka waɗannan mutane ne wadda suke jikin sanata Shehu Buba kuma suna bashi shawarwari kuma yana amfani da shawarwarinsu. Kuma insha Allah mutumin Bauchi insha Allah nan gaba kaɗan da mu fito mu dinga gaya muku irin ayyuka da tsare-tsare da sanata Shehu Buba yake yi, wadda yake insha Allah in Allah ya da wannan kiranye da kuke masa na maganan takarar gwamna ba zan ari bakin sa in ci masa albasa ba. Sanata Shehu Buba Umar shi abin da kuke so shi zai muku. Sauran ƙananan hukumomi guda 20 ko yi haƙuri, sanata Shehu Buba a ci gaba masa da addu'a, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.